jigo gaskiya jiya test ɗin ta ban wahala. Na sha wuya sosai na gasu ba ta kai na sa kan benci ba. Test ɗin da aka min kamar ruwa. Haba. Ok, dole ba ka wahala ina ganin ka kana caca. WhatsApp ne ko bake dake? A'a to ai naka yayi yau. Gaskiya ka dinga karatu. Kun ta ci ba gyara. Ga afanin ya zo. Tashi. Waya bana ka. Ke? Me haka? Tabbik yaya tukuna ya aka yi balan yaya menene? Balan yaya aka yi menene? Abba, dama kira ta yi makaranta ne yanda ya kisara nasu mata gane ba na kan tura mata don ta gane ta mata. Saboda fita ba ko biyo ko takarda a hannun kana mata yasa nasu kama kamar. Wannan hauka ne wannan haka? To daga karen ce mu na abba gare ni kana jina daga yau na sake ganin katako gidan sai na kai bashi duk wata magana ta wani karatu ko me a makaranta ake ka karzo da kazo ce zaka ba takarda ba komai ba biro ba komai a hannunka ko ka zo ne sai kuma ko ba gida ka ake bara su miki ta waya ki gina mata dan fa kana ga nuna min wannan zan fasa wayar kuma zan buge ka da kudu kamar hanya ka to shi da kai wannan aikin banza aikin gobe ka zo ka kama ka daga kwallon riga ka tsefe gemu ba na sunna ba kuma ka zo kana zaka wani bayar ya tsara su to jumai kina jina da kyau to abin da nake so da ke ba na so ko da wasa wannan yarinyar a saka mata fuska ta dinga tara min samari a nan gobe gida yawan lokuta dai ku ne a gida ni kin ga na fita bana dawowa sai da yamma wani lokaci ma sai dare to saboda haka duk yadda za a yi wannan yarinyar duk yadda za a yi daga nan cikin gidan nan da waje ba na so ta fita Insha Allah za a kiyaye. in ta fita ma daga nan gidan sai makaranta in ta dawo daga makaranta ga ta nan ta zauna a cikin gida ba su so ka tara musu samari a kofar gidan nan kawai ba gane ba dalili a zuwa ka kawo musu samari nan gurin don suna mutane shirme ni ba na so tun nake so ki da daga miki ba yana ya kawo ki nake so ki karatu to ki karatu saboda haka duk inda za a yi duk yanda za a yi daga makaranta ki zama ki a cikin gida in kika saki na gurgiya tara musu samari gurin sai ranki ya baci ke jummai kin sani Haka ne. ba na so a zuwa kawo shi kinci a kofar gidan zo ta tara musu samari ba na so a zuwa tara min iska a kofar gida zo su rika min layi a nan gurin ba na so Insha Allah komai zai yi. wannan yaron da ke gani ba kowa bane mutum kirki Gaskiya su duka bi su ba ta yayin mutane ni ba so nake ba akan wannan wala sai Allah sai dora yaro ne. Insha Allah haka ba za ta faru ba. to wani irin iskanci ne ma wannan haka ke jin mai ba ke nawa magana a cikin gidan nan bane Ai ya kamata a bi ta a hankali. jin mai kike yi billahi zai lalata kike yi wallahi jin mai zan bare ki wallahi zan bare ki wannan yanzu wannan kamar wannan ne zaki ce wannan ba hankali saboda shi ma kina hankali To daga faɗin naka ina da ai sai a ringa jinta da gaske. ke kaci ga mutum banza ce kake ga mutum banza ce da ke yara suna zuwa samarin banza samarin za su bata mutane yara ke kuma kira cewa wai menene ne ba zai faɗa ba a shi ke daga muku kenan sai na yi magana kurin a yi hakuri a bane menene haka ake yi ke bari ga miki me na gaya miki a cikin gidan nan na ce me na gaya miki shi ne wato ji sai kawai wasu da kika ga dama kawai za ki kama ki shigo cikin gidan nan ko saboda ki kika aje mu ba mu ka aje ki ba ko Lecture ne muka tsaya shi yasa ban da. ke ta ka miki wuya wallahi kina mun magana lakcin banza lakcin hobi zaki kira magana wannan lakcin to wallahi tallahi ki ga mata kuma ke ma ki shiga hankalin ku kiyaye wallahi tallahi billahi la ilaha illa hu duk iskancin naki a cikin garin nan abin da samari suke da mata cikin garin nan ba abin da ku sani ba kin ji ko ha Ai hakuri. Haka ba za ta sake faruwa. billahi la ilaha illa hu idan biki bi da hankali ba sai ta taka cikin gidan nan sai na bata miki sai na furki gidan gaba daya har ke ba sai ki ba wallahi tallahi daga a sake zuwa kuma ki zama ki da sai da maki kira To kin ji za ki kashe min aure. Kina neman aure na ya mutu. Ai lecture ne ya tsaye da ni. Amma da ba da haka ba inda zan tsaya. Wani lecture? Kullum lecture? Haka ake yi?
insha Allah ba zan ƙara da ki haƙuri kanki ya kamata ki shirye ba zan iya shirye ki ba saboda abin ya yi yawa yanzu kin gani ma kamar zai mare ni abin da zai faru insha Allah ai sai dai wannan gari tun daga nan kan kwana gidan gona abin da ya kawo ya bi wani titi ya tafi har babban titi duk area nan gaba ɗaya kewayen nan gaba ɗaya ba wanda bai san cewa nan guest house ina bane ki saki ki kawai Allah sha ne mu gari mu na kan tun da take kina tsara abin nan kin ga tun daga naira 1000 abin da ya kai har naira 500 ko ma fi ni a shirye nake da kashe miki Allah sai a yo saboda Allah ba abin kina ji na ni ba nake ganin ba yin wasa da abin da ya alƙawarin zan cika ba ko da wasa ni ban taɓa yi ba abokai na gaba ɗaya ba wanda bai sani ba kuma nan gidan da ke gani jiran da aka ce ina da wata special bakuwa irin ki to duk abokai na waya kawai nake musu sai ci ina in Sokoto ko ina Katsina ko ma na haure na bar kasar gaba daya to kuma haka nake saboda ba na son ni wani mai zuwa dabe saboda haka ki saki cikin ki sami da ki bar da je ki sakata ki wada ki da na ne gidan ki kenan ba matsala yawa sabira kenan Bisa turare so aji kamshi kar masoyi ya ji haushi so nuna wasu ke masa nabe kalamaiye na yi kalamaiye daure bar kuka Bisa turare so aji kamshi kar masoyi ya ji haushi da ruwan sama ku tare shi mai so aka lallashi Bisa turare so aji kamshi kar masoyi ya ji haushi da ruwan sama mu tare shi mai so aka lallashi yan mata a dangare in muka doso aji kamshi sassanin gidan biki ga amare ne aka ji kamshi in amarya ta bi sashe ko ina sai aji kamshi masu haushi su ji haushi mu masoya mishewa Bisa turare so aji kamshi kar masoyi ya ji haushi da ruwan sama mu tare shi mai so aka lallashi sanabe karki yi wa masoyinki so nuna masa ke ma sanabe karki yi wa masoyinki so nuna masa ke ma sanabe laminin so aka fida sanabe ma'ayin so da fada sanabe taku na rangwada karayi mai kidada madara ba shi a moda sanabe karki yi wa masoyinki so nuna masa ke ma sanabe gishiri na rayuwa kalabaiye na yi kalabaiye jure lale soyayya ita ce gishiri na rayuwa ran aure aka zo da dandazo ayye na yi kalabaiye ai shagali dangi duka su zo ayye na yi kalabaiye na ga amarya na ta ingizo ayye na yi kalabaiye ta yi ado tamkar bakan gizo ayye na yi kalabaiye na yi kalabaiye jure lale soyayya ita ce gishiri na rayuwa kura da ka ado da gazal sai mata yau yar dangi ake wa bikin gada daure ki bar yin kuka kin jiya ta gidan masu gari ta dausa daure bar kuka rambo ɗar kai kamshi na tashi ga hannun amarya na kyallin kunshi ta yi adan da babu wani mai kushe shi yau a gidan da baya shi
sama ku tare shi mai so aka lallashi. Sanabe sanabe karki yi wa masoyinki so nuna masa kema. Sanabe sanabe kalabaiye na yi kalabaiye. Core lale soyayya ita ce gishiri na rayuwa. Za ta gidan masu gari ta dausa. Daure idan Alhajin Allah ya taimake ka. Dangi akwai aiki. Ai yanzu ina tafiya na je tasha kenan. Ai na ga wata yarinya ta sai ruwa babu canji sai na sai mata. Ina sai mata sai ta ce da ma bata san ina ta je ba. Na ce fa ta zo daidai da zama zo mu tafi. Shine da kwandastan zai mu rigima na dauko 500 na bashi. Ka sauke ta? Tinin na ma to da ita tana nan ma yanzu a waje. 500 ma na bashi tana ina. Shigo da ita. To shigo. Haka yi zuwa yawa dan iya. Kai lamarin da kyau ke. Shigo. Yawa. Shiga. Mada. Sannu go. Ya ce waduna. Ya za ka bata waje dan iya. Shiga daki. To shiga. Ai daki ya fa ai shiga. Na shiga daki. Ai aka miki wannan ai shiga daki. Shiga ga. Na wanke a ciki ai. Shiga. Ba komai. Ba ko za a bata a waje. Yalla bai. To kaga na tafiya na saka kaya ba. Laifin da na wanke shi ya kuma magana na fata ne. To abin ya wuce shi ke kara ban wani. La ne ganga gobe mu je lafiya gidan Habu, mu je lafiya gidan Talimas ga mu gashi, mu je lafiya gidan Habu. Na ci fararen kaji, na ci kwarayen kaji, na ci jajayen kaji, na ci bagajen kaji. Na ci bagajen ka karɓi lambar ta ko? Ai ta na karɓa. Akwai kayan ta aiki suna nan ma a gida. To akwai yanzu gidan gona da aka yi ta. To kuma aka yi ta yanzu ta yi wanka ta ci abinci don akwai kyauta ta musamman da zan mata. Shi kenan yanzu ko? Yanzu tun da haka ba a gaba abinci ba a duk kubun garba mai gurasa. Kai da Allah ka kai ta za a kama ta so. Ku tafi da ai na godiya kuma ai kike. Kai. Wai. Dan gari. Wallahi wannan mawashin ya taɓa samun kare arziki. Na ɗebi kuɗi na bashi. Ina jin wajen shanu guda 3 ya siya. Amma cikin muni awa 2 ko 3 ne suka ƙare. Samira, ba ka cin nama kin shuru na ta tsiru ba sai su nake kin shuru ya. Kin goshi. Dan Allah Samira kin ga inda wani abu ne ni kin bayani ko kin zauna kin yi shuru kin hada kin kin goshi. Menene? To sai ka yi in ke ce babban kawa kuma a gurin shi kenan magana anko me wani anko da annabi. To na ji to ankon nawa ne? Dubansu. Kai. Gaskiya zai mai da ke abin da ke bada ban mamaki wallahi. Me kuma aka yi wata 50,000 nan Allah dan annabi. Kina kallo yaron fa da yaso naman nan fa 100 fa na bashi fa yanzu a gaban ki nace da shi ya je sha ruwa. Kuma 50,000 shi kenan sai ta zama wani abin nan. Kin ga saki jikin ki da Allah zan baki 250. Ba shi kenan ba? Ki je 50,000 na ankon 200 sai ki je ki liki a wajen bikin ba shi kenan bikin a wajen babban kawa ci nama da Allah ci nama ki da Allah haba ci nama me wani abu nan so ki ginki zuwa me wani 50,000 kin ga wani wanda zai tashi ki shiga cikin daki gefen ganin nan ki dauko mun jakata nan Hajiya Sabira kenan. Wani kanari ma.
wato Maryam, abin da isa da ce ki zo nan, kin fahimta? Ita rayuwa idan ba tintintini ba lissafi to akwai hadari, kin fahimta? Da farko Maryam, an nemi ki albarka, da je kan mahaifiyarki, baiwa Allah nan mun zauna da ita lafiya har ta mutu, ni ba ta taɓa min wani abu da ya taɓa ta mure na sha Allah rabbi, na san tana fi dausi aljanna. To sauraki Maryam, ki rike mutuncinki, ki ɗau girma kamar yadda kika fito a gidan girma. Kin bayyana da abin da kika san zai zub da mutuncinki ko izub da kimata a idan duniya to ki kiyaye shi. Inda zagan nan na yawon nan saki ba kaidi, kar ki soma tun daga rigayen da ya faru yanzu. Da ka saki yarka baka yi mata takunkumi ba, yanzu nan ranka ya ɓaci, ba sai na muke zan bayani ke san irin abubuwan da suke yake. Saboda haka dan Allah dan annabi ya wuce banza ko kuma hulɗa da 'ya'yan banza ba sake ba. Kin fahimce ni? Ki kiyaye mutuncinki, ki kiyaye mai takaki. Allah miki albarka, Allah miki albarka. In wani abu ne ba ke so kuma kin fahimce ni ai, yake damu ki a zuciya, to ki ta addu'a ko ki gaya min abin da kike bukata, kuma ko kike so ki siya ki gaya min, na yar kauri zan baki ki siya. Dama abin da yake je yaye cikin masifa, samari su zo su yaudare su da siyan banza siyan wofi. Abin da kike bukata sai kin gani, idan Allah ya hore miki gaya min zan siya ni arzikin na wani naki. Allah biki albarka. Allah da zan kasance mai kare mutuncin kaina da dukkan irin tarbiyyar da ka bani da same ta abokan gidan nan. Na gode miki, Allah miki albarka. Ina Maryamu, je ki ɗauko buta ki zuwa min ruwa a ciki da kwano, ki samu min ruwan nan ne ƙirgan nan ki kawo min in yi alwala in fita azar ta kusa. Maza, Allah miki albarka. Dalilin da ya sa kika na aika ni ba ko ne a garin nan, kuma ya kawo, kuma gaskiya dai tun da na zo garin nan ba yarinyar da naga ta shiga zuciyata kamar ki. Zariyan da naga kike hankalinki da tunaninki da tsabar natsuwan da Allah ya miki, shi yasa har kika ga na aika ki fito. Kuma da kika ga na aika ki fito, ni ba wani abu nake murada a wurinki ba sai kaunar ki. Da fatan kuma zuciyata kamar yadda ta zo miki da wannan roƙo, Allah Ubangiji ya sa ki amince da abin da take cikin zuciyata. Gaskiya ba wai ban amince ba ne ba, amma ni ina jin tsoro saboda mahaifina gaskiya idan ya zo ya ga ina irin jaye-jayen nan ina kawo maza, gaskiya ina jin tsoro zai yi faɗa. To haka ne, kin san ita zabuwa zananta ya ishe ta shela, kuma mahaifinki na san inda ya zo nan ya gani ba zai kore ni ba. Dalili mai kiji na ce daga farko, na yaba da hankalinki, su suka sa har ni na zo na aika a kira ki fito domin kaunar da na taho miki da ita. Amma kar ki sa wai akan wai ni dan birni wasu yan birni ba duka ne halin mu ɗaya ba. Ni dai da alkhairi na taho miki da shi, wallahi da soyayyar ki na taho da alkhairi, da fatan kuma zan samu haka. To shi ke zan yi shawara, ni shawara ce kuma ne ake ci. Shawara? To, ke shawara wata abu ce wanda ake son duk ɗan adam ya kasance cikin yinta idan wani abu ya riske shi. To ni fata na anan Allah Ubangiji ya sa ina cikin wannan shawarar da zaki. Yaushe zan dawo? A ni bani rana. Zai iya yi wa kina shiga nan da minti biyar ki ƙara ganin na dawo. A zan dawo minti. Sati ɗaya haɓa, bai kamata ba yi cikin sati ɗaya.
inda aka kika ce shi kenan. Sai an jima. Yawa, na gode. Sahura, ba na abu ne ya kawo ni gurin ki ba illa arziki. Yadda ni ma nake takawan na samu, ki samu ni ma na samu. Ko ba gaskiya ba, yanzu mai zama kurin shine abin tausayi. Duk shi sa aka ce duk karan da yake da iyayen gida da yawa, to zai dinga kwana da yunwa ne. Amma ka rike guda ɗaya, zaka cika ƙoshi ka more. To shi isa nake so ke ma ki rike guda ɗaya mai gidana kenan. Ki samu ni ma na samu. Domin ba kira me zai ci gawayi, ko ba gaskiya ba, kuma da yayyafi kogi kan cika. Aka yayyafa miki ni ma sai ki yayyafa mun, kuma kin ga in ba kira ma me zai ci gawayi, me miki ne ki samu ni ma na samu, ko ba gaskiya ba. To wani mai gidana ne ya ce to a nemo mar mai hankali, mai tunani, mai nutsuwa, sai na ga babu wacce zan nema in baki ba, shine kawai. Da haka an da wata matsala to ki gaya mu, in babu sai mu sa rana sai mu ji kawai. Ai abin ne ni fa tsoro nake ji. Na me? Bandaro, ka san yayana na binni fa, zafi gare shi fa, ka san ispeto ne fa. Ai ni ko na sani, to su da ayyukansu yawanci da daddare suke yi, yawanci kuma da sai ba ganin mutane za su yi ba. Ai kakki wani damu, babu wani matsala, za a je a kai ki hankali kwance. Duk dai da na san munafukan garin nan. Yawwa, kin ga subura ba irin maganar da Garba mai gurasa baya mar akan ya bar munafunci, amma ya iya bari. To yasa yanzu sai da na dudduba na ga ban ganshi ba, shi isaka. Ka san da ba matsala ko? Babu matsala, zaki samu. Yana ba zai ji labari bare ko? Dan ya ji labari ka san sai ya kusan kashe ni, sai ya kusan kashe shi. Allah sarki, aiki kwantar da hankali. Kai ma kanka ba za ka tsira ba? Ni ko ni ne ba zan tsira ba. Ai dan haka kakki wani damu. Yawwa, inda mota ta je an yi haƙuri kunkuru ma za shi ne. Ki dan haka ki yi haƙuri, ki daure, mu kokari mu je yanzu jibi sai na zo mu tafi. Ai jibi ai dai ko? Jibi ai. To zan zo. Kawai dai ke shiga me dai ko wacce dai ko kamar ma ki je wani abu ne. Ai kada ai shigan ma da ko da za a fahimta ko. Zan kwalliya ba ya gani fes? Gaskiya ba yadda kike din nan kamar an wanke karas. Ai shine ai gaskiya. Gaskiya. Sa kaya kowanne ki saka, ki sa masu kyau don ki fita da kin je ai maganin mazan. Kin san ne ni da tafiya kamar dogon ra, ai saurin tafiya gare ka. To ai zan bi ki, ai tunda abin da za a nema ai nema ne abin nan wallahi. Kin san guraren sai kana yi kana waige. Kin san subura Salisu Halgo waɗannan biyu sun san su subura da Salisu. Shiga ko da su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya da kaina? Na iya ne turo ni. Ke ya turo kenan? Ni ya turo. To. Da ke kuka zo? To shiga daga ciki. Shiga daga ciki. San mutane. To Alhaji na ga ruwan kashe gobara ana zaɓe ne. Kakkare na mun hankali, zan ma rashin mutunci. Bai dace ai mata wulakanci ba, bara ina zuwa. Za mu yi waya. To, me zan kira ki a waya? To, na gode. Ma da ani ne da godiya. Sai an jima. Na gode. Ina zuwa ga hannan. To. Ya. Wannan ba kala na bane. Ka je ka dauko dan ƙarerriyar mace irin wannan ka kawo ni? Na san irin kala ta. Ya tafai mai dan yanayi. To, irin su. Wannan ya zama na farko na kaci. Ko baka bai ni ba? Ba matsala. Babu komai. To, ka sallame ta. Au, ka je za ta yi ma bayani to.
gaba ɗaya mutum yana ganin mutum ya farin ciki gaba ɗaya ɓacin rai ya same aka kake tafi cikin rana fadar wallahi wani abin takeici ne ke tafi da kake abin me abin takeici to wani a kashe ko kuma kayan wani a kwashe wannan wala abu wannan naji mai dar mota yauwa Allah sarki yanzu ba ya daya ba na to daga rafi na gan shi da sabura mai dan wake ban fahimci bayanin naka ba sai shiga gidan nan na titi da suke gina da yake ginawa ta musu ba ido da ido na gai shi sai shiga sun kuma da suka sabon mana kwanci ko wani abu da ya ci Allah ya maka albarka to alhamdulillah musbahu kana son ka gaya mun cewar shiga ake da ita cikin kana uja ba kun sani da mu abu a gari ana tafan yau dai Allah ya nuna maka wato lalata yayan mutane ke da tafiya ciki ko wanda suke yi kenan a garin nan wanda ya maka albarka an da ya maka albarka madalla zan ɗauki mataki ko ba gane ba je ka an da albarka na gode madalla shi za a gina ne ci karewa guri ya kama da mutum sau uku kenan ana gaya man maganar yaran mutumin nan abin gaskiya ne wurin da okay na shi ne haka ne DPO mai unguwa ne ina gajiya lafiya don madalla auto ya aiki to madalla to don shi akwai abin da yake faruwa fa a ina kenan na ce to ranka ta da imanin daushi akwai abin da yake faruwa fa nake ce bari in zo maza sanar da kai tunda an fara faɗar abin nan tun ba yau ba ake faɗar abin na madalla ba bi ba game da malam habu to mutumin nan fa malam habu abin da yake kita a unguwan nan fa abin fa ya fara ta'azzara ya addabe ku a ce a gari na a mahaifata na fito da kanan na zo nan ina aikin ɗan sanda har a ce wani mutum ya fitine ku ya addabe ku kan yake yi lalata 'ya'yan mutane yake yi dan gidan da yake gina waɗannan ƙarami na bakin titi ba to ba ƙarya yake yi ba aikin ake ba ya mai da wurin mafaka nan jikin nan gabar da kuke to abin da zan gaya maka Allah taimaki ne gari harkar sarauta irin taku da harkar aiki na ɗan sanda namu mu daban saboda mu sai ɗau lokaci mai tsawo muna aiwatar da bincike mu to kada a ce duk wani yaro a nan gari ike yaro kankani wanda ita so tunani na jariri nake ɗauka dan lokacin da na zauna nan ba shi da wani kuma har a cewa addabe ku ga wani yaro nan yanzu nan yazo yi sanar da ni ya musu ba ice ya gan shi ra'ayi da aini sai shiga wannan gida to ran kai dade ya dace ku taho gaba ɗayan ku zo ku kawo mana agaji na ce maka an gan shi da sahura ta kamana kanwata to hakika ya zunguro tsiya kuma ya taɓo bala'i a
ka bari kawai ina so nan da kwana 1 2 zuwa 3 ku zama cikin shiri a kowane lokaci. Zan iya turowa da 'yan sanda kuma za a yi wa garin ɗan sai an zaƙulo shi duk wurin da ya shiga. To an gan shi sun shiga cikin gidan. Sun daɗe ba su fito ba kuma. A cikin gidan ba? To, wa san me suke yi? Wa san me suke yi? Ku ɗaya ba motoci, kan ka daɗe ku taho abin ciki abin nan, in gaskiya ne a yi mana maganinsa. Shikenan, a zan kira kan anjima, ina zuwa. Madalla, yawwa. To madalla. Abin yana faruwa an yanka shiga abin cika ba a haɗe. To ga shi abin nan ya an faɗa sau ɗaya, an faɗa biyu. Ga tabbaci yaro ya gani. A ƙarya yake yaro bai san aikin ɗan sanda ba. Nura crime kuna ina? Na ce kuna ina, waya you are? Ka ce da dole ku same ni a ofis yanzu nan. Okay. Just now, just meet me in my office. Kusan ni da ofis din na san gado. Inspector. Sa. Sergeant. Sa. Abin da isa na bukaci ganinku a wannan lokaci, kun san cewar aikin ɗan sanda aiki ne da yake buƙatar juriya da kuma jajircewa ko kuma tsayuwa tsayin daka domin a tabbatar da an karɓawa wato mai haƙƙinsa kuma an ba shi a hannunsa. Saboda haka a mahaifata ko kuma na ce in my indijin wato inda na baro an samu baraka da dama. Inspector sa na harka da kokari da kwano kuma kai ma sajar kana kokari, to amma sai an sace kokari a kan kokari. Muna da assignment wani zai iya shigowa da kai zuwa gobe, investigation ne akan wani criminal boys. Saboda haka dole ku zama masu kwantar bauna a kan aiki domin zan iya tuna a kowane lokaci na yi muku haka ne domin zafi da ku zama da cikin shi, kuma dole ne idan za a shiga a tabbatar an yi takin kwaba a branches kowane reshe da aka san cewar mai laifi zai iya shigowa a san hanyoyin da za a bi a ga an yi kiliyaran da wuri. Saboda haka are you alright? Na san dai ba ku da matsala ta kayan aiki, akwai sanduna da muka sa aka sake kawowa saboda 'yan kwanta-kwanta. Duk wurin da kuka ga wani yin rangaji a kwantar da shi. Sannan kuma wurin da kuka ga wani yin rangaji a kwantar da shi. Sannan kuma maganar ammunition ɗinku na san is all over, ana samun saka lokaci, bindigogin ku ana kula da su. Sannan bugu da ƙari za a ba ku garkuwa saboda masu jifa da duwar wasu ka kare kuma ka kwantar da shi. Wannan shi ne abin da nake so nuna. Saboda haka kuma sai ku yi kwabarin. Wannan shi ne aikin ɗan sanda. Ka aiki kwabarin at any places. You hear what I'm talking to about? Okay, sir. Okay? It's all right? Allahu akbar. Samira. Na aike yar gidan ce ayi zaman ki arata. Zauna.
yaya kuma ke da ya kamata a ce kin mun ai wannan ba wani da ba to ya kai yanzu da daga asibiti eh ba asibiti to me ba na je ne na ji ban lafiya na je shi ne da na je aka aure na ce ba kai ba kuma yake da tunan to shi ke sai ne kamar ya ba ce kuma sai ne kuma abin da ka ce ya ce mu abin da shi ke ba kina gani kawai shi kenan kuma sai ki zo guna nan ne kuma kawai ki ce wani sai abin da shi haka ake ke ce miki aika abu ake haba da Allah Samira ya zai a ce ke duk zaman da muke da ke duk zaman da muke da ke ashe ke biki sai zai a ce kin yau haba da Allah haba ni ban gane wannan abin da ke wallahi to na ji to shi kenan nan kadai nan kawai kike zuwa ni tun da nake aika da ban ke kin wakwa kiji duk haba dan ana da me wani ina bane haka Samira dan Allah da dan dai kawai kama ki nuna mutane mutunci sai ki zo kina ga wani ga mun cewa abin da ya kamata a ce Samira kin kula da kanki kuma kina kawai ki zo kina mun wannan shi ma haka saboda Allah me ya ka Allah da gaskiya ne kyauta mu wallahi to shikenan to naji yanzu me abin ya za a yi yanzu me likitoci suka ce sai dai na san sun ce kuma shi ba abin da shi saboda ya ci wata uku haba dan Allah na mu Samira yanzu shikenan saboda Allah ke yanzu kawai sai ki zo ki kama ki haba ni wallahi tallahi ni abin da ke mani ya daure mun kai wallahi tallahi Samira haba Samira haba da Allah da annabi shikenan kawai to naji to shikenan to yanzu kai gaskiya Samira ni ba kyauta mu wallahi tallahi haba dan Allah kawai shikenan kawai ki zo ki kama ki bada mutane wani abin nan haka ake dan Allah da annabi haba Samira haba da yanzu saboda Allah shikenan ke to shikenan to yanzu haba dan Allah da annabi wani sa daga aka dai mun je mun kai wannan ne laifin kotu okay kotu to an kun yi handling case din ko mun to inspector to sergeant ina da tunanin zan ba ku shawara akan zuwa ƙauye maganar assignment din da na gaya mu ina so mu yi amfani da hikima ta aikin ɗan sanda samar da hikima a cikin aikin wato shine ainihin policy cirar hikima a cikin aikin domin warware wata matsala cikin hikima ai daga policy hikima aka wato muka sami police in ka auna ka